Mahangar kimiyya da addini kan bangon duniya. A duk lokacin da aka ce bangon duniya, abu na farko da ke faɗowa mutane da dama a rai shine katangar ƙasar China. Wasu kuma sai su fara tunanin wani dogon bango da ya raba duniyar da muke ciki da wata daban. A cikin addinin Musulunci an yi batun wasu halittu da ake kira Yajuj wa Majuj da za su shigo daga bayan wata katanga, wadda mutane da yawa suka ɗauka cewa ita ce bangon duniya. Shin yaya abin yake? Haka kuma shin akwai bangon duniya a zahiri? Duniyar Al'ajabi 24 TV ta yi duba kan wannan lamari a hangar addini wato Islama da kuma kimiyya. A wata hira da muka samo daga BBC da ta yi a shekarar 2017 da Farfesa Yusuf Adam, malami a tsangayar fannin nazarin ƙasa ta Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi bayani kan batun bangon duniya. A cewarsa, duniya tana da bango kuma ba ta da bango. Domin idan Bahaushe ya ce bangon duniya, yana tunanin cewa akwai wani waje wanda idan aka je shi shine ƙarshen duniya. Farfesan ya ce a zahiri babu wani bango da za a ce ya kewaye duniya baki ɗaya. Akwai wani wuri da manazarta da yawa suke ɗauka a matsayin bangon duniya. Abin da manazarta da matafiya suka gano shine akwai inda ake kira da North Pole da kuma South Pole, wato bangon duniya na arewa da kuma bangon duniya na kudu. Bisa bincike, waɗannan wurare duk ba a wata ƙasa suke ba, sai dai akwai ƙasashe da dama da sukan ji su kafa tutocinsu a wurin. Akwai mutane ƙalilan da ke zaune a waɗannan wurare waɗanda ke gudanar da bincike. Haka masana kimiyya su ma suna zama na takaitaccen lokaci su bar shi, sakamakon wurin a koyaushe a cikin ƙanƙara yake. A cewar farfesan, waɗannan wurare wata shida ake yi ana dare, haka wata shida ake yi ana rana, kuma ko da yaushe wurin a ƙanƙare yake. Akwai kuma dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta da ke rayuwa a wuraren. Shin ko China ce bangon duniya? A cewar farfesa, mutane na ɗaukar China ce bangon duniya saboda wata ganuwa da ake da ita mai tsawon gaske. Ganuwar ta China na da girma da faɗi da tafi kilomita 2, tana da tsawo sosai. Saboda haka idan wani ya je can sai ya ɗauka wannan ganuwa ita ce bangon duniya. Hakan na faruwa ne saboda mutane da dama sun ɗauka China ita ce ƙasa ta ƙarshe a duniya. Amma abun ba haka yake ba, don Japan na gaba da China. Sannan daga nan sai ruwa, sai kuma a zagaya a shiga ƙasar Amurka, tunda duniyar tamu a zagaye take kamar ƙwallo. Bincike ya nuna cewa ganuwar ta China na da tsawon kimanin sama da kilomita 21,000, inda aka ɗauki sama da shekaru 2000 ana gina ta. Sama da masu yawon bude ido miliyan 10 ne ke kai ziyara zuwa ganuwar ta China a duk shekara. Mahangar addini. Domin ƙara tabbatar da ko da gaske akwai bangon duniya a zahiri, mun tuntuɓi wani malami, Sheikh Yusuf Asadu Sunna, wani malami a Najeriya, inda ya ce a addinin Musulunci babu wani wuri da aka ce shine bangon duniya, domin babu inda aka ce aljanu ko mutane sun gina wani bango. A cewarsa, ko a Alƙur'ani da aka ce sarki Zulƙarnaini ya gina katanga saboda Yajuj wa Majuju, ba yana nufin nan ne ƙarshe ko bangon duniya ba. A cewar malamin, sarkin ya gina katangar ne saboda yadda suke tsallakawa domin yi wa mutane ɓarna. Bisa ga kimiyya da addini da kuma tattaunawar masana da malamai da dama, mun gano cewa duniya ba ta da wani bango, hasali ma duniyarmu a mulmule take. Sai dai mutane da dama akwai abin da suka ɗauka a cikin zuciyoyinsu, wanda mafiya akasari suna ɗaukar ganuwar China a matsayin bangon duniya. Sai dai abin ba haka yake ba. Mun gode da kasancewa har izuwa nan a bidiyon mu. Ka danna mana alamar like, domin hakan ne zai zazzagaya da bidiyon mu wasu su gani. Idan kai kuma sabo ne a nan, za mu so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa,
domin samun sanarwa daga zarar mun ɗora sabbi. Muna tare da ku kamar yadda kuke tare da mu.